yawa da Allah dan kira mu Allah ne kira mu ya dade yana taimakawa mutane wallahi dade yana taimakawa ka gara mu yayi shi okay yana zuwa okay zuwa aboki na kashi kana karban transfer ne okay to shike da nagode nagode Allah ya saka alheri nagode shi kuma wannan bawon Allah assalamu alaikum wa alaikum assalam ya gida wallahi lafiya ya yau lafiya kawai sai naji ana kira wallahi ne faru da shi abin da ya faru wallahi ka san ranar nan da ka dan bani kuɗi wallahi biye mun dan biye ma karuwai wallahi umma ladi wallahi wallahi biye ma wani da dan kunya wallahi mun dan biyan wayan su karuwai ne wallahi ka san na aje wayan su matan kaji shi ne nan ba kuɗin ai yanzu ai an riga an tuba yanzu an tuba to alhamdulillah ai haka ake so ai amma da Allah a rage abubuwan nan a dai samu a tuban shi da Allah kaga yanzu ni kai na dazu na je ta da sufa da gida ka ciro min 220 wallahi an na kashe ma abun nan din ba amma ba da amuwa ai duk wanda ka ce maka Allah zai taimake ka yanzu dai insha Allah ga wannan dai duk dai in Allah ya dade duk ba za ta gagara ba ko bai sai ka dawo sai mu kara haduwa yawa Allah a kiyaye nagode sai jima yawa kai kaga fa wannan dan iskan da alquran barayin kaji ne da in dai sata ne a layin nan babu kamar shi kwanan nan isa ta kaza wancan malam Ashiru aka kure mai gudu na ganshi ba da ban dai an ce da in mutum ya tuwo ba kyau da tona wasu abubuwan ba amma wallahi wannan dan iska ne shi yake iya ji da manyan kunduwa kan banza da gida na Allah dan zuwa aboki na mana Allah ka dan kira mu shafci a nan gidan da ai mu shafci ya dade yana taimaka mu kwanaki da ya bani kuɗi wallahi na je na biya wa matan kaji a umma ladi ka san karuwan na akwai daɗi ai tanda mu shafce kai ya gaci tani wallahi sai dora mai da raniya nake ta yi mun biya matan banza okay gashi nan zuwa a to shikenan aboki na kana karɓar transfer ne okay to shikenan nagode cin banza ai haka nan ta yi wallahi tunda ba ka shi na haka nan ta yi cin banza ai gwada an rika yi ana lekowa dai tsaf sai ka ji daga neman nan an baje ma kunnuwa salamu alaikum wa alaikum salam ya gida wallahi lafiya ya aiki ya kowa da kowa sai kuma aka ƙara kira na wallahi kuwa to me ke faruwa ne ka san matsalolin suna da yawa ne wallahi menene haka ya faru wallahi tallahi wallahi ka san wannan karuwan nan ta kwanaki wallahi shine kuma abin nata sai a hankali wallahi ba ta da lafiya ka san kwanaki a dan wa'azi na ji wa'azi garanti wallahi tallahi shine dama wa'azin mutane ko bakin duniya ya bi ta ne shine dama kawai na koma na Allah kwanaki ma kuɗin nan da ka bani ma ai butocin masallaci na je na siya wannan haka yake yanzu me ne matsalar yanzu wallahi dan kuɗi zan zo ka dan ara min ne wallahi saboda ba ta da lafiya tana nan a gida a daki na kwance wallahi ita karuwa kenan ba ta da lafiya kuma ka san ka dan fila abun nan shi ne ka zo baka kuɗi ka sai mata magani okay to shike da ba da kuwa zaka sai mata magani yayi to bari fito yawa insha Allah jira ni ina zuwa ina zuwa yawwa kai ne ka ce mun in je zan baka kuɗi ko za ka je ka sai maka ruwa magani ba ta da lafiya wannan haka yake dan uban ka gaida ita shege mutum